Wannan ita ce hanyar shiga garin Mahuta dake yankin karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Al'umar wannan gari na Mahuta sun jima suna fuskantar kalubale da dama, musamman ma batun hanya. Wannan matsalar ta ci gaba da zama babban barazana a gare su, domin kuwa ko ruwan sama aka yi haka suke shiga cabadbale domin fita gudanar da harkokin su na yau da kullum. Koda makaranta ne za a kai yara, haka ake fama da wannan kalubale na hanya. Ruwan sama kan hana al'umar yankin shiga garin idan ruwa ya kawo arafin garin, wanda shine mahada tsakanin Mahuta da Kurmin Mashi dake karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Misali, akwai lokacin da ruwa ya kawo ba wanda zai iya shiga ko ya fita sakamakon yadda ambaliyar ruwa ta mamaye hanyar, wanda ya tilasta musu daukar lokaci mai tsawon gaske kafin su wuce bayan ruwan ya janye. Babu shakka al'umar Mahuta suna matukar buƙatar agaji daga bangaren gwamnatin karamar hukumar Igabi da ma ta jihar Kaduna karkashin jagorancin gwamna Sanata Malam Ubasani, domin share musu kukansu akan wannan hali ta hanyar take ciki. To, saboda bamu da hanya ne mai kyau, na farko gwamnati ta kika duba mu tunda aka kankara hanyar nan, ba wanda ya ƙara goyon hanyar nan tunda aka yi wannan gadan, kuma kowane shekara haka wannan gurin yake kasancewa. Ke ka tsaya ma ka tsallako da wasu, sannan wasu za su wuce, kuma an ba da hanyar nan an ce a yi ta, har yanzu ba a yi ta ba. To me kiranka ga gwamnati? Mu muna kiran gwamnati da Allah su waiwaye mu, su duba mu da idan rahama, su duba wannan hanyar namu. Kullum wahala muke, muna ƙetarawa, muna dawowa. Me sunanka? Sunana Ahmad Samaya. Kana wani anguwa? Yana cikin garin Mahuta. To yanzu ina kai? Yanzu Mahuta zan je, ga ta kuma ruwa ya hana mu wucewa. To me kake gani ya jawo wannan matsala? Eh, gaskiya rashin hanya da kulbuti ne to. Shine ya jawo wannan. Eh, to gaskiya koda hanya an yi ta ba yi ta mai inganci ba, sannan ya kamata a ce duk hanyar da ya kamata an yi ta to ya zamanto an yi kwalbe kyau inda ruwa zai wuce. To gaskiya hanyar nan ba kwalbe, sannan kuma hanya an kankare, tun da aka kankare gwamnati ba ta ƙara waiwaya ba. Ya kamata a ce yadda aka kankare to gwamnati gaskiya ya kamata a zo a sa mana kwalta, a yi kwalbe yadda mutane za su samu sauƙin zirga. Ko da yake a shekaru uku zuwa biyu da suka gabata, majalisar karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna ta bada kwangilar gina hanyar, wanda aka fara aikin gadan-gadan kaman da gaske kash, amma ba iya kammala aikin ba saboda wasu dalilai da mutanen garin ba za su iya sani ba. Eh, to a zahirin gaskiya an yi mangani, domin kuwa aiki ya kai tudu, saura kawai ya zo gangara ne. To muna kira gwamnati da Allah ta zo ta tallafa mana a nan cikin garin Mahuta, domin kuwa in har ba a ƙarasa wannan kwalbitin da aka fara ba, ruwa zai iya shiga gidajen mutane har ya ringa illata mana, ga a rasa da me za a ji a ciki. Muna roƙo gwamnati ta taimaka, in Allah ya sa wannan aikin ya kammala. Mu ba a taɓa samun gwamnati ma ta kalle mu ta ɓangaren hanya ba gaskiya. Wannan wajen ya zama matsala ga mutanen anguwa. Na farko ga wajen ya cika, kuma ana samun ruwan sama. Ruwan saman na hawa ni tituna da sauransu. So wannan ka iya jawo ambaliyar ruwa a anguwa, ya ma mutane ɓanna. Muna kira ga gwamnati da ta zo cikin gaggawa ta duba mutanen Mahuta, a gyara mana wannan kwararo da suke zubar da ruwa, sannan a ƙara ki mana wannan hanyar domin mutane samu sauƙin har kalla da mutanen wasu anguwa. Bugu da ƙari, idan aka kammala wannan aikin hanyar na Mahuta zai matuƙar taimakawa wajen sauƙaƙe musu wahalalu da suke fuskanta, da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin, wacce kuma mahaɗa ce zuwa yankuna daban-daban na Kaduna. Misali, ta wannan hanyar za ka iya zuwa Mando, tashar jirgin ƙasa na Rigasa, ko sansanin Alhazai, ko filin jirgin sama na jihar Kaduna, da kuma barikin soji ta CNC duk da ke nan Kaduna a yankin Afaka. A da haka ne ma al'umar Mahuta suke roƙon gwamnatin karamar hukumar Igabi da ta jihar Kaduna da su yi wa Allah su gyara wannan hanya na Mahuta, domin su ma su san cewa ana yi da su a wannan gwamnati da ke ci a yanzu a jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamna Sanata Malam Ubasani. Ƙarshen wannan rahoto kenan.